Inda Allah ya duniya ba wata musiba da ta kai dujal. Duk bala'in da duniya take gani, yakin duniya na ɗaya, yakin duniya na biyu, ko ma na nawa za a yi ba zai kai dujal ba. Shi yasa ba annabin da bai yi wa mutanensa wa'azi akan dujal ba. Kuma manzo Allah ya ce yana daga cikin alamomin bayyanarsa, sai kun daina maganarsa zai bayyana. Yana nan yana jira, ba zai faɗo duniya ba sai an daina maganarsa. Sai limamai sun rafkana gaburan ambatansa akan mumbari, tsaka sai ya faɗo. Kuma shi dujal manzo Allah sun sana ya faɗi mafi yawan wanda za su bi shi Yahudawan Asfahan ne. Yahudawan Asfahan su ne mafi yawancin wanda za su bi shi. Sannan annabi ya ce mafi yawancin wanda za su yi imani da shi mata ne da yara ƙanana. Su za su yi imani da shi. Saboda zai zo ne da kayan morewa, kayan kiɗe-kiɗe da rawa. Da su kuma waɗannan nau'i biyun na mutane sun fi ruɗuwa da kiɗa. Mata da yara ƙanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ya kwana 40 ne a duniya kacal. Amma ba inda ba zai je ba a duniya a kwana 40 ɗin nan, ko ina sai ya je. Makka da Madina ne zai je ba zai shiga ba, a iya kofa Allah zai tsayar da shi, mala'iku za su sauka su kwabarin Makka da Madina su hana shi shiga. Haka in ya zo ba zai shiga Makka ba zai shiga Madina ba, amma zai tsaya a kofar su. Manzo Allah ya ce zai yi kururuwa, duk wani kafirin da ke cikin Makka da Madina wanda suka mutu a can sai sun fito sun same shi. Amma shi ya taka ya je wajen Allah ba zai bar shi ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana 40 din da zai a duniya ba irin namu na yau da kullum bane. Wunin sa na farko kamar shekara ne. Idan dujal ya bayyana a yau, to rana in ta hudo daga gabas asuba ta yi kenan, kafin ta faɗi sai an yi wata 12. Allah zai tsawaita masa lokaci dan ya samu damar yin abin da ya zo yi. Wuni na biyu da zai yi shi kuma kamar wata 1 ne. In rana ta hudo ba za ta faɗi ba sai an yi sati 4, kwana 30. Sannan rana za ta faɗi, nan ma Allah ya extension abin nan ɗin ne don a ba shi dama. Kwana na 3 da zai yi kamar sati ne. Idan rana ta hudu ba za ta faɗi ba sai an yi sati 1, kwana 7 kenan. To daga nan ne sauran kwanaki za su dawo normal irin na duniya. Sahabbai sun tambaya annabi, to idan ya bayyana a wuninsa na farko wanda sai an yi wata 12 rana za ta faɗi, ya za mu yi sallah? Sai annabi ya ce ku gwada yadda kuka saba yi. A ka'ida shine ba a sallah azhar sai rana ta zo ina tsakiyar rana, tsakiyar sama ta karkace, zawali kenan. To in ya bayyana ko za a yi wata nawa ranar bata zo tsakiyar sama ta karkata ba, karku yi azhar sai ta zo. Sannan magariba ba a yi sai rana ta faɗi, ko to in ya bayyana ko wata nawa za a yi magariba rana bata faɗi ba, karku yi magariba sai kun jira ta faɗi. Isha ba a yi sai shafaki ya buya, in ya bayyana duk daɗewar da za a yi ba a yi isha ba, ko wata nawa ne karku yi sai shafaki ya buya. Wannan shine formular da annabi ya bayar a kwanakin da dujal zai bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa na ban mamaki game da dujal, kuma ya ce in ya bayyana ina cikin ku, dan nima Allah bai gaya min takamaiman lokacin da zai zo ba. In ya bayyana ina cikin ku ba ku da matsala, domin shi dujal duk makamin duniya da ka sani ba zai iya kashe shi ba. Annabi ne kadai zai iya kashe shi. In za ka yi masa ruwan nukiliya da duk wani makami wallahi ba zai iya kashe shi ba. Annabi ne kadai zai iya kashe shi. Wannan yana daga cikin hikimar dawowar annabi Isa. Annabi Isa zai dawo ne don ya kashe shi. Dan in dai annabi Isa bai dawo ba to wallahi ba wanda ya isa ya kashe shi a duniya. Haka zai ta abin da ya ga dama, yana ta halakar da mutane, yana ta barna. Kamar ya juju wa majuju, da su kuma ya juju wa majuju har annaba ba sa iya kashe su. Ba makamin da yake iya kashe su a duniya, annaba ma ba sa iya kashe su, domin ana tsaka da dujal. Bayan annabi Isa ya zo ya kashe dujal, Mahdi ya bayyana, sai ya juju wa majuju su kuma su zo. Ba annabi Isa zai yi yunkuri ya juya akalai yaƙi ya fuskanci ya juju maju, sai Allah ya ce masa a'a, wannan ba za ka iya da su ba. Haka na kaddara musu, ba mai iya aran gama da su, su ma wata fitinar ce ta duniya. Da haka Allah zai ce da annabi Isa, janye mutanen da suke tare da kai gaba daya ku je ku hau wani dutse, su ka kyale su a duniya. Sai a janye mutane su hau dutse, sai su ya juju maju su gaba da yawo a duniya. Su ya juju ma juju tun da Allah ya duniya ya yi teku guda 7. Teku da duniya take da su guda nawa ne? Guda 7. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi 7 abhur. Teku 7 ce da su. Atlantic Ocean, Red Ocean, kaza guda 7 ne a duniya. To wannan tekun tun da Allah ya mutane har su kare a duniya ba za su iya shanye ko ɗaya ba. Amma ya juju ma juju rana ɗaya in suka fito za su shanye ruwan teku dukansa, kuma ba wani ɓata lokaci za su yi ba. Da na farkon su sun sa baki za su zuke ruwan, na ƙarshen su ma sai dai su zo su tarar da wajen ya bushe,
sai ka ji suna cewa Allah sarki nan kamar ruwa ne, ba san na gaban su ne suka shanye shi ba, saboda su yawa ne da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace a ranar lahira lokacin da annabi ya faɗi wannan sai hankalin sahabbai ya tashi. Yanzu a ce duk 999 wuta ɗaya ne dan aljanna, ai akwai garabi. Sai annabi da ya ga hankalin sa ya tashi sai ya ce ku kwantar da hankalinku, ai cina ku ne a aljanna, mana ninkawar da suka yi muku ta kai haka. To shi yasa za su shanye ruwan duniya, in suka shanye ruwan duniya za su ga duniya ba kowa, to sai su fara yi wa kansu da kansu kirari, suna cewa mun gama da na ƙasa saura na sama, suna nufin Allah. Sai su fara harba makamansu sama, sai Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku duk lokacin da suka harba wata kibiya sai a kama ta, sai a jika da jini, sai a dawo musu da ita, sai su rinka ihu na saman ma mun gama da su. To Allah dan ya nuna musu gazawarsu da kasawarsu sai ya turo wata tsutsa sunanta annabqa, kamar yadda annabi ya faɗa a hadisi. Ita tsutsar a wuyan kowannen su za ta fito, ita ce za ta kashe su kowansu. Wannan tsutsar ita za ta zo ta yakushinsa sai ta kashe shi. Kaga ina kirari, ina isa. Tsutsa karama Allah zai sa ta kakkashe su. Idan tsutsar ta gama kashe su, wannan fa duk zai faru ne kafin alkiyama ta tashi. Kuma karkarin ganin tafiyar da nisa, kai da ka mutu yau an gama da naka, ka shiga sikirinin. Man ma tafi kadama maqamat kiyamatu, da ka mutu yau kamar kai ne zaka tafi aikin haji, da an ce ana kiran yan lokal gamman ɗinku, kai ka shiga aikin haji ai. Da ka shiga jirgi ka karbi passport ɗinka, yanzu ka shiga aikin haji. Da haka Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Yanzu ma ana dogon wannan tarihin sai rinka hararo idan za a yi miliyoyin shekaru kenan. Na ai kawai farawa ka mutu, da ka mutu yanzu ka shiga sikirinin. Aka je ka ga mala'iku, za a nuna maka gidanka a wuta, in dan wuta ne wal iyazu billah za a nuna maka na aljanna. Shikenan magana ta kare, ka shiga sikirinin, sai kuma wanda ya taho. Haka babu nisa. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu sa'ar tafiya.